To za a bata ko ba za a bata ba? Kai za ku bata? Yau shekaran ku na a cikin ta dan uwar ku. Au? Zaman shekara. Mun shekara tun da ta samu ciki. Na'am tun da ta samu ciki. Kai yanzu nake magana kai mutum da koko aljani ne. Kai? Ni da bakin aljani da aka turo. Kai da bakin aljani da aka turo? To ku bashi mun bari dan uwa. Sakai. Naga za ku gaishe. Na ga ina ku kunta shi ya hayu. Ya ga yau ya ga da na dore kira an gudu rigima ne ba masu. Ka fuskanta a rigima ne ba masu. Ka fuskanta? Naga za ku gaishe in gadi. Naga za ku gaishe in gadi. Kai bakin aljani. Ubanka ya riga cin kwata sajin nan dan uwarka. Wani bayar alallahu mai taimaka. Ba abin da taimaka turo ka aka yi ko nawa aka turo jikinta kai kadai aka turo jikin na'am jini me aka baka kai jinin dabba wani irin dabba aka baka na'am rago aka yanka muku ai ko kun sha jini naga mace ne ta turo ko namiji ne mace ce na'am waye turo ku jikin wane ne Khadija ce. Khadija ko Hadiza? Hadiza matan waye? Kai ku dawo. Matan Ma'awiya ce. Matan Ma'awiya ce? Ita ta turo ku jikin? Na'am, ta ce ku yi a jikin dan uwarka. Kar a bata ta haihu? Na'am, wake dauke cikin a jikin ta dan uwarka. Kai ne nan? Abin da kai ka kyauta? Wannan jinin take zuba waye yake sa nan jinin ke zuba dan uwarka? Duk kai ne? Kai aljanun masu nan ka na zama dan